me yasa sai abin da ya aikata wanda yake mara kyau amma daga baya ya tuba ya daina to la abin da ake yi a nan gaba sai a daure yau da wannan cewa idan kaga akan gaba amma ya kyau to kun ma baka faɗa ba to kuma kanka je kuma ka dinga wato aikata shi ko kana yin yada a mutane wanda za ku yi wannan aiki Allah ka kiyaye mu wannan shugaban bawo Allah ya kasance yace an haifar mu shi kuma kadaye mata wannan kula takas yace har da dinga kanka dinga bande su sai dan bada mata ne ba ta faka cikin wato a kabari haka kullu basu mutu ba har ka ce bande su haka musulunci ne sai haramta wannan kisa ya tabbata da kuma musulunci za a je lahira Allah ne ta hana ba kiya a tambaye su in ayi dan bin mutulat me suke kashe su su kansa mata dan Allah ya daka wace to da ni kafin te miske ko mutum zai bayani a gaban Allah da ya faɗa da Allah manzo Allah yace nayi ne dama abin da aka tayar su da Allah ya faɗa wa manzo Allah annabi yace to farsar ka shine ka je ka danta baiwa guda daya ka kowa ci ka taka sunan ka dan kada bayi takwas ke zai danta yace ya rasulullahi bayi da bayi amma ni ina da wato sharu da ai rakuma annabi yace je kowa ka to dukkan su yace dan ka kana so ka je ka yi wato kowa ce wato mace a ciki ka duka bada wato abin da kake so na daga wannan rakuma da mutum da ya tafi sai da ya bada rakuma 100 akan fasar da dan ƴaƴan nasu wato kuma mata da yake gaje da bi da shi sabu Allah kan sai yake cewa na fara a baya a lahira da kuma Allah ya ce su ko da laka mutu shi ila da ayi da bin fitina da kuma amal yau da yake halata Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kamanta wato lada da wani sirce wato al'aura ta musulmi mun ji shi a baya sannan kuma ga wannan cewa kar mutum ya gane kalle izuwa ka tabbiyar mutum ko sai ka gano me yake aka tawo da ita barka wannan da halin da mun aka tsaya a cikin ciki haka nake haka mutum yana shi kullu abin da yake nufi na wani yau ne fi na yake kawai shi bibiya ma yake ne haka me ba ana biya ne sai tafi ka ce gaba eh ni kada duk abin da kai alkhairi ya saka baya da ya biya duk ya rike to wannan haramun ne musulunci baya san irin wannan rubutun ya kai kuma shi ne san al'umma manzon Allah ne kuma shi ne san aiki da wato sunan manzon Allah ne ko alqur'ani ne amma shi ne irin wannan abubuwan yana bibi yana bi rada ko duk kaga shi kama salatu ga daya to kuma ba sai ta labari Allah ya kiyaye kuma ya kamata ku rubuta wannan abubuwa ba ki ya kuma dan uwa wannan abubuwa da manzon Allah ya ce ga mana wajibi ne lewa duka wato aiki da shi ko muna roƙo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan uwa musan cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin kauna da yake mana da san da yake mana shine yasa yake fitar da mu akan wannan abubuwa yake fitar da su da mu amfani da su a cikin harkar rayuka da bakiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gargadi akan irin wannan abubuwa na yada sirri na kuma na yada albasha wanda yake na jama'a bakiya kula da kiyaye da fashin nan kai ma ba kai ne ka zai kai ma sai an gada maka wata rana ko a yada iyalinka don da kiyaye da iyalinka kuma to za ka labari ya riga ya kuma basuwa kan an samu wato matsala Allah ka kiyaye mu dalili wajibi ne abin da kiyaye albasha mu dena yada shi mu dena kuma katakatanta mutane irin wannan abubuwa dan ba mu sani cewa mi wato mi kokari mi wato mi sanci shukuru ga gidan ɗan sarki mu zamanto ma tsayawa akan dokokin Allah mu zamanto ma tsayawa akan littafin Allah mu zamanto masu kare ayyukan mutane ko kuma ci ayyukan musulmi baki daya mu zamanto wato masu gyara ba masu wasu batawa ba mu zamanto cewa kar mu kasance cikin mutanen da suke algus a cikin harkokin kasuwancin su suke algus a cikin harkokin su na aiki ne ko yau aka karanta ba su ce ko kuma wato ilimi na duniya ko a cikin sana'o'in su kar mu zamanto masu algus a cikin wannan abu a cikin wannan al'amura gishi yan ga ba shi da kyau idan mutum yana gishi a cikin harkokin sa to gaskiya ne zama dan wuta Allah kuma ya kiyaye shi mu zamanto mu'amalar mu ta zama kyakkyawar mu'amala ce lalle mu nisanci duk wani abubuwa da madawa da ba a so annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce shi fa addini nasiha ne sai muka ce iman ga wa addini yake nasiha sai ya ci ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga Allah da littafansa da manzanninsa da kuma dukkanin wato musulmi da kuma jama'ar su baki daya kuma dan uwa musulmi ka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fadaitar da mu akan musulunci dukkanin wato al'aura ta musulmi annabi da yana cewa ne la yastura abdun abadan fi dunya illa satarahu Allah yawm al-qiyamah ba wa da rasulunci dan uwa sallallahu alaihi wasallam ba a cikin duniya face kai wa abuji Allah sai ya satarka a
samu dace kuma kan wai ina ga mana cewa idan kana so wato idan shi ta attaha ya salima min al'ada kana so ka kubata kuma to cewa baka da wata kasanta sai kai ba ko ba a jefe ka kokona ba to muhaddaka mawqudun wa insaka sajiru wa idan ka sajiru kada mu tuccia da banka shi kake kallo ba rabon wani ba in kai haka mutuncin ka ne ne su kallon kai ma mutuncin ka kuma sannan harshen ka idan wato la tatakun bihi aw wajhun imani daga daga wato fada al'amuran wai sai ka tozarta shi sai ka wulakanta shi sai ka daga ya sama kauna da ba ta ba mutum bane sannan ka kai shi kasa kai shi kenan kai yayi ba shi kenan an daga gama to ko kuma Allah bai wulakanta shi ba zakai to ku sani fa kulluka awratun wa lil nas ansun kai ba mutukin ka al'aura ce dukkanin ka al'aura ne amma me yace sai yace wa lil nas ansun mutane kuma suna da hasa ta tabbata daga kai ma Allah ka kiyaye shi to da idan ayyukan ka kai ba abin da yake gani a al'aura dukkan illa ayyun jama'a to ku sani fa sunha ka kiyaye wannan ka ce ya ayyun da ya ayyun lil nas ayyun yace ya ku mun idanun mutane kiyaye haka ke so kai ba to ba za a yi maka wannan ba inda kai ba kai wannan haka za a yi maka wa ashuru bil ma'ruf wa sayyi mutala ya kai dan uwa ka zama to kana kyakkyawan mu'amala da mutane sannan kuma kai ba to afwa ka duk wanda ya maka ta'addanci wa farik walati billati ya asalu sannan ka duk abin da ba a so kana aibata mutane da shi ka zama kuma za ka yi ka zama to wato akan wato kyakkyawa a kyakkyawan Allah ya samu dace ga kiyaya Allah ya ce hasana mu dan mu duk aikata abin da yake mana kyau Allah ka ba mu lafiya Allah ka ba mu zaman lafiya Allah ka bangi wa rubanka dukkanin bukatun mu Allah ka biya mana wannan wasiƙu suke da mu a duniya Allah ka yaye mu da su halin da muke ciki gode Allah ka sani Allah mun tuba zuwa gare ka Allah mun tuba zuwa gare ka Allah ba mu da kowa Allah sai kai kai muke da yaye Allah ka yaye mana Allah ka yaye mana Allah ka yaye mana Allah bayan mu Allah shirya mana su sabarin Allah shirya mana su kuma kiji Allah mai albarka dukkan gurin sanarwa Allah kar sai ya mana albarka kuma tuka Allah kar sai ya musu albarka ya Allah iyayen mu bayan mu suka sa Allah ka fata musu Allah ka yafi musu ta musu Allah ka samu cika da imani Allah ka samu cika da imani Allah ka samu cika da imani masalafin cikin mu Allah ka ba su lafiya Allah ka yaye musu abin da yake da musu kowa da duk wanda yake da musu Allah ka dauke masa Allah ka yaye wa baki ya da azumi a gaban Allah sallallahu alaihi wasallam اللهم صل وسلم وبارك وعلي وعظم أفضل سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على المسلمين ودمر أعداءك على الدين اللهم أكرمك على المسلمين اللهم أكرمك على المسلمين